ha kurkuri da ba wani abu ne kullun zama waje ɗaya kullun zama waje ɗaya matasa yanzu ba ayyukan yi yanzu ka ga wata ran rabon ta da kati an kai sati ɗaya ban da kati yau kai ta kati kashe ni take ya ma ta shi nake bare kati ya magana ma wai kati yake mu na testa ma yanzu nan ma na ko kwadan ko kwanda muke dan gaga wannan gidan Hajiya ma shi rabon da ya sha haƙi na kai sati yanzu gagaran mu yake rabon da ya sha haƙi na kai sati koko kai ta haƙi kike yi ma yanzu mu nan kaga za mu je an ne chop chop ya shirawo Allah biya Allah biya Zauna zauna mu sha ta raga yaji bi kace daga ina kace ne wallahi ko na sha wuya kai wuya a ƙasa ka san matasa yanzu ba daga wajen kaddamar da Muhammadu Sani Buhari wajen an so lasisin shi waye kuma Muhammadu Sani Buhari Muhammadu Sani Buhari me ke su mulkan mu waye wani Muhammadu Sani Buhari Muhammadu Sani Buhari dai me zai mana me ke su al'umma me son ci gaba waye kuma wani Muhammadu Sani Buhari Muhammadu Sani Buhari dai me ke su al'umma wanda ya fito a matsayin dan takarar dan majalisa na NPP kayan marmari a wani gari a wani garin a nan garin binnan gwarin magajin gari ya mu san wani Muhammadu Sani Buhari ko yanda ba ku san Muhammadu Sani Buhari ba mu masu mulkan mu munan ta cikin mu a muke yi me ke su al'umma me ke su talakawa me son ci gaban mu wani rashin ci gaba duk wanda ka kwamar ci gaba mu san shi shine shine nan kwamar ruwa nan ruwa ruwa na gaga ruwa ya gaga mu Muhammadu Sani Buhari ku tsaya ku gane ita rayuwar nan matashi ake so me jini a jika wanda zai ba mu abin nan wanda zai ba mu kulawa da komai da komai kulawa ai mu ka haro kai mu ba wani a cikin ba mu so ni ce ba ba ni ce dan fara rukar da shirgi ma wai ya za a yi wani zo kawo mana wani kafa laza ba a ji wai ya ce wai Muhammadu Sani Buhari in ban da wai na sirre mu ba za mu yi shi ba mu ba za mu yi shi ba mu wai wani ba Muhammadu Sani Buhari a ku dakata wannan ya fi ku gaskiya ya yi mu gaskiya goyon ba shi zaka ke ba ba haka bane ku kwantar da hankalin ku zan muku bayani ke yanda za ku ta bari mu saurare shi bari mu saurare shi a Muhammadu Sani mutumin kirki ne kuna ji domin gaskiya idan ya tije mana ayyuka da dama wanda ba ku tunani don saboda yanzu ma kananan ayyukan shi wanda ya fara yi ya gina mana wannan solar da mono wai da mu solar nan da daga an gina shi ya gina ta shi ya gina ta ka kwantar da hankalin ka yanzu ma haka akwai wata magana da ake yi za a ƙara gina wani famfo can gaba da unguwar su unguwar su mai martaba okay yanzu haka magana da ake na ji ni ma na zo wuce na ji ana waya na a saka kace da ruwan famfo nan da aka gina cikin gari duk shine duk shi ayyukan shi ne wanda yake mutumin kirki ne mutumin kirki ne mutumin da wanda ba inda ba ku tunani bayan ruwan famfon nan da aka samu yanzu transformer ya kawo mana da muka dade muna nema to ita yanzu ita ma haka za a ana aiki a transformer nan da naga an shigo ita duk an raba mana wuta ko ina shi ne ko ina samu ku sani ba shi yasa ku ita wannan cece ku ce yanzu wannan sabon transformer da aka sa shi ne ko ne ga maka ruwan dama wasu mu sha za ta mallan zai aiki ke nan yanzu ba gani kai kace kai kai gaskiya shi ne shi yasa na ce muku sai malam sai malam sai malam binnin gwarar da kewaye sai malam muna so a inganta mana ingancin tsaro binnin gwarar da kewaye sai malam 2023 insha Allah muna buƙatar noma binnin gwarar magajin gari muna so a inganta mana yawaitar ruwa na sha insha Allah binnin gwari da kewaye muna so a inganta mu da wutar lantarki insha Allah magajin gari